Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi to za a ba shi kwatankwacin ladan wannan mai azumin. A don haka nake kira ga al'ummar musulmi baki ɗaya da ku shigo wannan tafiya ta Sarauniya Charity Foundation domin neman lada duniya da lahira. Gidauniya ce ta farko mai abin mamaki da kuma al'ajabi a lokacin da take gabatar da sadakokinta na Ramadana da kuma bayan Ramadana. Abin da ya sa na ce haka shine idan za a ba da mafi yawancin sadakar abinci za a ba da su ne bayan an ci an rage ko ya yi saura a gida. Sarauniya Charity Foundation ƙarƙashin Hajiya Basarakiya Rabi'atu Fulani suna tsaftace abincinsu, ruwan sha, lemon da za a ba mabukaci ya sha kamar wanda suke sha a cikin gidajensu domin karɓar cikakken lada a wajen Ubangiji. Wannan abinciccika ne na watan Ramadana mai alfarma da wannan gidauniya take ciyar da al'ummar manzon Allah baki daya. Ciyar wannan garuruwa ne da dama a cikin Najeriya da kuma wajen Najeriya, ma'ana ƙasashe maƙotan Najeriya da waɗanda suke nisa da Najeriya. Jinjina ga wannan gidauniya ta Sarauniya Charity Foundation da duka ma'aikatanta baki daya. Muna fatan Ubangiji ya ba ta mafificin lada da masu yi mata hidima baki daya, kai har da ni mai soko muku labarai kala-kala na wannan gidauniya ta Sarauniya Charity Foundation. Muna godiya da bibiyanmu da kuke ta yi. Ku danna subscribe a wannan tasha da alamar ƙararrawa domin kallon ƙayatattun abin alkhairi da zarar mun ɗora.